tashi tsage ka nemi naka yau dai. Hello baban limanci. Dan mulki. Ga nan towa zan kawo muku ziyara na musamman. Yanzu tun daga Kaduna da aka zo Zaria? Insha Allah. Gare sun kan abinci na tsada ko? To ka ci abinci kan ka zo. Sai ya koyi Allah ka dai ne magani da ke damu mu Allahu ka ba. Babai dan mulki ne zai zo nan? Allah kawo shi lafiya. Ka biya mana abin da ya Baba, wancan bane ce zai zo mana. Baban limanci. Yanzu ban gansu kuma daga shanye kwana sun bace. Yanzu kyauta kuɗin da na kawo musu yanzu ya za a yi.